Yawwa malam. Kuma ka zo na tunda da mila baka. Allah shayi da kuyi ka da malam. Kuma ne ɗari? Wallahi an gudu sai rayuwar ce ta. Kai ko ka damar? Da sauki ba. Ya kake ga mun hada da sauri ne? A baran gawa ne da ne. Kai mu ka zo ne? Ka ba da ni a ɗari ma kai kana wani magana a hada mara sauri. Gaskiya ne. Mu shayi kan ai mu muna sauki. Ai in ka zo ni muke ba duk inda kake neman shayi inda ka zo nan yaro ka gama. Shayi ni fa asalin inda ne shayi ma na koyi shayi balarabe ne koya mu. Allah karka da mu isauri ka dinga abin da jikin ka mana al'amar bashi shaf maza sha yawa yau kai ne ina ga ciniki kusan na 70 kenan yau gaba ɗaya kaso sai hankali gaba ɗaya abin ya zama sai abin nan amma alaikum salam yawa shayi barka ne saninka da za maka wallahi shayi da dan bani to so gashi hada mun shayi haka amma kai ne su ga motsi ta duk duniya ma gaba da a'a kai ya zaga wani kawo naira 70 a wani baka shayi saboda baka da abin nan wannan iya shine kudi na wanda zan sai shayi wannan to lazim kai wannan zaka samu biredi makwa an samu biredi man duk shayi na da kake gani ko bi ne 150 nake shiri a kai yanzu wani irin mutum ne kai kenan kaga yawa ya so mana kofin nan kai kuma samar shayin nan da Allah yanzu ne amma zama yunwa nake ji je ka zauna bashi a da zan zauna ne wani zauna ne to ba san rabu da shi kawai ya shayi zaka samu kawai a ina biredi kuma ba wani biredi kawai malam ba wani biredi no ina zuwa na zo ka san shayi ma kuma yanzu ai ni ka'ida ta ne duk mutumin da ya zo sai shayi a nan gurin sai na abin nan ba ka ba ni duk wanda sai shayi a gurina ni haka nake ni sai na taba ba ka da hankali haka ha yanayin gari ne haka ba ya yanku ba za su rinka bayar kullum kaɗa idan sun yi nama rage tamanin haka ɗan iska shaya ni za ka iskancin banza dofi ni biredi nan ma ya abin nan ina na ajiye ka kira mu da wata kasuwa in ba wallahi sai Allah ya kwada kai ni da kawai iskancin banza na gane so kace ka hada yan kudade ka je ka sabo amarya mu ci ne kai saboda talauci na zaki matata gongonin gari naira 50 ina zan iya yin aure shine ai dai abin nan wallahi aran ma na take ka tafi sai alamu aure Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye mu ai ba ma san irin banza ya Salamu alaikum malam Sule. Ya barka dai. Yawwa sannika. Kai dai iska ne. Ya za ka tare mun nan gurin ka tare mun kasuwa. Dan ka zo mana. Ga masu shago suna yin raga wacce za a na tsiro ni kuma kai baka bai yasa na ji tsiro kai. Ai a kar nake saboda irin kokarin banza. Kada ka zo banza. Allah san ka zo da nake bukari. Kudin da kake bi na zo da ba ne. Ba ka zo da kudi? Na zo da kuwa. To ya. Akwai bayani? Wallahi akwai motsi garin nan. Ka san da yake garin ya dan tuta amma kuma yanzu kwanan nan ana samun kudi ba ba. Alhamdulillah. Mun da ka zo da kudi? Dama za mu zama man shayi. Ina tunanin 200 kake bi na ko? Yawwa, to a 200 nan yanzu an samo 50. Saura 150 kuma ina so yanzu ka ban bashi ko shayi bashi shayi kofi ɗaya na naira 30. Dala ta mana dala. Har kare na mu. Fitsarin jaki nake zuwa nake zuwa ma nake sai da mutane sai na so siga Lipton dan shayi ita ce da biye na zo da asusu ba na hura wuta dan sai da mutane shayi kawai da wato ina ba kan mu da su da gina su duka Gobe na kawo man 100. ai mun gobe ka kawo Gobe na kawo man 100 amma yanzu aban to shayi na 20 Hebrew 30. Hebrew so ba ka da hankali bara ina zo bara ne lafiya wannan bara lafiya su din amma ba ka da hankali wannan daga zuwa sai ya kana neman kai na duniya ba goyi da ne na mu kamar ya me yare ne hankali da wanda ka zo ka ce wai in baka na naira 20 buredi 30 saboda ba ka hankali ba kudu a cikin ai ku ne kuke tsada shayi wai ku ce shayi naira 25 ko kai ka san nawa ne bayan da na je kauye naira 20 15 ma muke siyan ko su can kan da mai ruwa ne za a je a ɗigo Lipton din goma siga a zuba siga gaba ɗaya da ɗari nan sai na zuba siga na kusan 1000 na zuba ganyen shayi na zuba mai sannan a cikin zan ɗauki
shayin a yare zama ma saboda baka da hankali. To shayin can ma ba ya fi naku daɗi ba ka zo kana wani gaya mutane wani shayin 1000 ko tsigan 1000 kake Na nan da Allah ko ka ban kuɗi na yanzu. Ni ga ce cikin gurin. yanzu Kuma sai ku da tukin shayin nan sai baka ci. yanzu dai to hike na kai hakuri zan baka kuɗin da kake bi na amma yanzu to ka ban shayin na kuɗin da na baka gaya maka. Yan kuɗin na ba sanan zan baka shayin saboda baka da hankali. To yanzu ni kawai ba magana kuɗi na gobe yanzu dai ba na kawo ma 50 na zo sai ya mutu a sallame ni mana. Ai a cikin bashin ma da nake bin ka baka ba abin da kake saboda wanda je sama ya taka leda me yayi rabi mana. A cikin kurwa ya rabu kakkare nan wanda zai za ka sama baka taka leda kai ba kasa ba kai ba a sama ka ku ai kai rabi. Me rabu me kai wallahi kai rabi kai ba hakkare na mun hankali dai rena hankali wallahi sai ka bani kuɗi na bani dan nan gona ta fara je sai da ta kauye na dole sai waya sai mu aiki sai hannunka gona ta fara sai da ta kauye sai hannunka bar gonarka haka ne mun hankali dama masu shayin nan an ce mun daba ne wai an tura har guda biyu amma saboda tsiya ka zo nan ka same ni gaba ka ce wai baka shayin 20 birin ta kai saboda baka da hankali to wallahi waɗannan wayoyi biyu wallahi ba zan bayar ba sai ka kawo sai da waya fa nake yi ko ma sai da kaji kake da zaka ce ba za ka bani ba ba zan kawo ba da zaka ce ba za ka wallahi bani sai ka ba kawo kuɗina in ka je ka kawo kuɗina in ka kawo kuɗina sai in baka wallahi ba zan baka ba ware dan iska ware yake dan iska matsiyaci talakan banza talakan wofi kai kamar na sadaka ni ma ba karamin dan iska bane wani Allah da ina ga kana bubbuga mu wannan dogon nan